Menality on the beat. Yo, so menality on this one. Haka ne mana, haka ne. Yo, haka ne mana, haka ne. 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 A kasuwa ne ake ganin yawan rumfuna wajen daurin auren Hausawa sai dai yawan huluna. Dogo dan Katsina ne mai siffa ta zakuna, da kaji sautin ni kadai ne ba bukatar ka tuna. Na zabi in yi ta ne da harshen gado na kakanni, mu dinga hirar da Hausawa suna jin sakonni. Da ina kwana kan tabarma samfurin karauna, amma yanzu sai dai in tuno abin cikin tunani. Ai babu ga maciji tsakanin bera da mage, a kama sana'a mata in ji barmani toge. Duk mara gaskiya tafiya yake yi da waye, tsaya matsayin kamalan sai ka daina hange-hange. Da gaske ne za mu iya musu dauka amarya, da dutse ake nika tun ba turmi da tabarya. Siffa ta kyau ce in ka ga mutum na da wushirya, ko da girgiza malam kurna ta fi zaƙin magarya. Abin duniya an ce kudusun fana'un ne, musulmi ya dinga shan giya ko haramun ne. Ka tara gemu in ka so wannan kwasunna ne, mi taubatin nasuha dan Allah sarki rahimun ne. Haka ne mana, haka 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 ne. Baya jidda ya sara kan macijiya a daura, sarauniya daura ma har balarabe ta aura. Ta bashi karagan mulkin daura ya hau kujera, abubuwa na kyau sai gashi ko bana tafi bara. Sardauna ya zauna a Sokoto kafin Kaduna, Randy Otto superstar ni shine gwanina. Sai ka bi sannan zaka dinga gane batuna, bana fita waje dan ba lalle bane ganina. Katsinawa muna da kunya amma babu tsoro, tun babu gwamba haushe yake amfani da karo. Duk sarauta zaki a dawa ai san bai da toro, amma duk girman giwa in ya ganta bashi da tsoro. Tururuwa ake kullun ana ta san ganina, wasu da yawa so suke su zam abokanai na. Ga 'yan mata da yawa burin su mu auri juna, na gode Allah dan ba tsimi bane ko kowa yauna. Mai zuciya ake wagaya ba mai dukiya ba, mun koya mun iya wasu ko basu san muhim ba. Ba dole sai ne kuɗi rayuwa ta nasara ba, inda nake har yanzu wasu ma basu zo wajen ba. Haka ne mana, haka ne. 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 Wai ina za mu tsinci kanmu ne in mun rasu, ayyukan zahiri da baɗini duk sun fasu. Wasu mun sani wasu ko duk mun manta da su, duniya makaranta ce sai mu ɗauki darasu. Haka ne mana hanyar tsuntsu ko sama ne, mai yawan ƙarya Hausawa na ce mai giza ne. 5, 6, 7 gaban 8 ko 9 ne, babu kwaɗayi gashi mun tsaya namu ne. Dole mai kaɗi za ta yi amfani da taskira, tsofi irin na da kawunan su da furfura. Sun fi rayuwa a irin yanki na karkara, Allah jikan musulmi wasu duk sun tafi lahira. In kai requestin ne ai ba ansa sai babu gashi, mi tattali jama'a sai mu dinga yin adashi. Allah sa da rabon mu ma dan mu zo mu kwashi, a ko ina mu dinga cewa jama'a sai ku amshi. Tambayi mu Sadiq yaya na ai balangada ne, da shi muka zaman ghetto cikin dubun mutane. Mu gaida DJ Meku dan shi ma balangada ne, rufin asiri na da kyau sai mu daina tone-tone. Haka ne mana, haka ne. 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 Yo, so menality on this one. That sound good, man. Ku yi mana like, sannan ku yi mana subscribing, ku taba ƙararrawar sanarwa, ta hanyar za ku samu sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura. Espilget TV.